adalci 'yan kasar mu Nijar kowa na yabo shugaba Muhammadu Bazum Allah taya maka dan mu ga ci gaba. Fanni na makamai an sai na zamani domin jami'an tsaro. Jami'ai na tsaron Nijar ana ta basu ingantaccen horo. Baba ya ce mu haɗe kai insha Allahu Nijar za mu ga ci gaba. Talakawa da suke ƙauye sun yaba maka jagoran ƙasa. Ka gwada musu cewa ilimin suna da amfani ga dukan ƙasa. Makarantun kwana na 'yan mata za su sa ilimi da ci gaba. Za a gyara fagen noma mu ci mu ƙoshi mu ma mu saida ma wasu. In ba ma yin noma arzikin ƙasar mu muke kai ma wasu. Kai ku tashi mu yi noma sai da shi ƙasar Nijar ke ci gaba. Magana ta ruwan sha birni da karkara duk dai a sahun gaba. Bangaren gina hanyoyi za ya sa ƙasar mu ta ƙara zuwa gaba. Amma sai mun haɗa kai uwa guda uba ɗaya sai mu ga ci gaba.
shugaba. gaskiya mai adalci ɗan ƙasar mu Nijar kowa na yabo. Shugaba Muhammadu Bazum Allah taya maka dan mu ga ci gaba. Jamuje baban zaziya baban hinda baban hawa mazan kwarai. Shugaba baban salim wanda mun kama shaidu da halin kwarai. Gaskiya ita ce halin shugabanmu Bazum bai ajiyar barai. Ko wasaci kudin jama'a halsiya ba za ta ganin girman shi ba. gaskiya mai adalci ɗan ƙasar mu Nijar kowa na yabo. Shugaba Muhammadu Bazum Allah taya maka dan mu ga ci gaba. Ni Ja'far baban Zainab kanan su Ali dole ka ba ta yi rangaje. Mu muka yi tallar BM ko a yau da mun yi kira jama'a.